wuce. Ba ku cewa. Kai baka samu bane? Yanzu ku balo na ku. Muna wuce nan ko da yaushe. Bari ku ce. Mana. Zuci zan buɗe wa ki ji domin ki. Kwana biyu. Daga sai yanzu da mahaukacin ya je a hannuna ba ka cece ni ba sai yanzu ba ruwa ya kama ita kuɗaɗa. Ban gana fage ba. Da na jabin da ya damu da ƙarin shiga harkar Ya haƙuri. In dai wannan ne ba matsala za a yi gyara don Allah ya.